Seguir Teknik. Ko sani ba zai san ka ba, annabi ba za a gano ka ba. Ko sani ba zai san ka ba, annabi ba za a gano ka ba. Ya ra'ubi ya kalikina, Allah astagisi ya hazbuna. Mai duka kai ka bani yanci na faɗar amjadu, har yau ina kan bakana. Karfafe ni ya hazbuna, Allah kada a bar ni in kasu da kaina. In ta faɗarsa babu rauni a cikin zuciya, har yau da ban san shi ba, annabi. Salati mara adadi kar ya rage ninka ga taufi'una. Alihi sahabbansa kar a rage, Allah sun sayan akan ayyukana. Domin ja da su ja da kai ne, Allah an taɓo ka ya hazbuna. Ga Fatima umma makarantar jami'a, wanda ki ku bai san ku ba. Salamu alaika ya sarki ya Ahmadu, ruhi yana ta motsawa. Kar ka bar ni akwai rauni ya amjadu, ruhi kayo kusantowa. Komai a gare ni ya suke kar in duhu, kullum in yo haskakawa. Domin na sani dukkanin mai bin hanyar ka ba za ya lalata ba. Ko sani ba zai san ka ba, annabi ba za a gano ka ba. Akwai rauni a zuciyata, Allah ka sani a ya hazbuna. Amma ka sani kalikina, Allah banda hanya ta maganina. Maganina ilaha kafi ni sani, shine da shan zuciyana. Gaban ikon ganinsa ko a dare sau ɗaya, kar a bar ni ban gan shi ba, annabi. Allah ya sani ina son kaya Ahmadu, ba ranar da ba ka motsa mun. Kullum in na tashi kai ne a cikin zuciya, ko yaushe kana ta sauya mun. Tunanin yau daban na gobe na nan zuwa, tunani ka zo ka saita mun. Amma na sani inda rai da kwai samuwa, tun da na gaban ki ka ba. Allah na ta takawa ne da har ya taɓa ka, Allah ba zai bari shi ba. Wane ma mutum ya ce zai matan maka, ko mu ma ba ma bari shi ba. Kuma dukkanin wanda zai kauce a hanyar ka, Allah ba zai so shi ba.
kai na rike ka bar na kwallon a cikin aikinka na san ba ka ni ba annabi ko sani ba zai san ka ba annabi ba za a gano ka ba faɗar ka ke ba san menene aikinka nan ma ba a san shi ba domin aikinka cikin aikin Allah kake san ba a gano ka ba shi yasa idan kana firici sai ai kurum kowa ya sa nutsuwa da shan Allah kake duk wanda kauce maka Allah ba zai bar shi ba annabi mayan duk Allah hawa aka ce da kai a asufar ka babban uba ba ka faɗi sai faɗi da faɗin Allah manufar mu ya shugaba asufar ka Allah yake maka tarbiya Mahmudu na jamusaja ni a kai na fake nake kai ma baitoci na san ba zan faɗi ba annabi akan san ka bani tsoron koma wace hanya zan bi ta ba gargara in taka da la ilaha illallah Allahu Muhammad abin dogara in taka in ratsa kowa in yo takuna ba wanda zai kai hari kana rike a koda yaushe kai ne hanyata inda kai ba zan faɗi ba ko sani ba zai san ka ba annabi ba za a gano ka ba amintar ka ce ta sasin ka kira ka al'amin ba wanda ya kai ubana sun ce za su ja da kai har yau ba su iya ba suna nan suna ta nuni da sun yunkura abin zai koma zuwa su har yau suna a zaune domin ja da kai kamar tashin duniya ne Allah ba sa iya ba annabi soyayyar ka ta kama zuciyata ko yaushe kana gare ni amiral mu'mini na ka cika zuciya yaushe za ka zo gare ni in kauce wa dukkanin cutar zuciya na harauni ya bar gare ni domin na sani idan har ka nufo gare ni fargaba ba zan yi ta ba na san kana da tausayi kuma za ka yi min burin zuciya shugaba kula fitin ganin ka kullum ni nake yi ka amsan aya shugaba zuciya tana ta kokwantar rayuwata kullum ina fargaba ka matso ka yayan dukannin fargabata na ganni gaban ka shugaba annabi ko sani ba zai san ka ba annabi ba za a gano ka ba salamu alaika
kaya farko kuma na ƙarshe, farkon da kai ta fara, farkon da babu ƙarshe a gare ka Ahmadu, ƙarshen da kai ta ƙare. Marufin dukkanin halittar al'azizu, a farkon zuwa a ƙarshe. Domin ka Allah ya yo Adamu da Hawwa, har mu ma ba a bar mu ba, annabi. Annabi ka sani ina son ka zuci har ruhi, kwakwalwa ko tai kamuwa. Umina ta ce min yawaita salatin ka ne ke sa a yau saduwa. Kullum ina salati a gare ka ba sakan ko minti daban kamuwa. Ka amsan na ganka ba sai na sha wahala ba, na haurewa duk ci gaba. Umina madubin dukkanin rayuwata, akan san ka ya shugaba. Ta ce mun na so shehu shi ma ya yabe ka, akan san ka yayi ci gaba. Shi ne ya ba mu sirrin da muke faɗar ka, ban ji ya ce mu barka ba. Wani sai ce waye mu bari san baya in yas, hanya ce da ba ci gaba. Aje banza ko sani ba zai san ka ba, annabi ba za a gano ka ba. Shehu ne ya saita mu kan hanyar salat, carbi ba bar shi ba. Tarikar mu ko da yaushe tijjaniya, yan faira muna kan gaba. Kullum ka gama a cikin zikiri da soyayya, san shugaba ne gaba. Wasu ko da sun gamu sai su kira mu wahalallu, ba kai ba ma dole ba. Annabi ni masoyinka ne mai bin hanyar ka, yaro ne da ban san ka ba. Na san ina san ka so hubban shadidar ruhi har jiki shugaba. Ina jin ka sosai irin jin nan da me kewa ke yi a yaja gaba. Karike ni ka zaman dukannin garkuwata, na zo ni garin ka shugaba ya annabi. Allah ka sani ina son sai ya soyayya, sanda ba na yi wa kuwa. Allah ka sani ina sa sha duk lamurana, akan sansanai shakuwa. Allah kare ni dan zan kauce a hanyarsa, a saita ni in nutsuwa. Allah sa masoyi ya shige mun duk lamurana, inda shi ba zan faɗi ba ya annabi ko sani. Annabi ba za a gano ka ba. Ko sani ba zai san ka ba, annabi ba za a gano ka ba. Ko sani ba zai san ka ba, annabi
Technic Mix.